mutumin nan kuna ta mai adawa su kuma talaka suna tare a musu ya zo ya yi karo na ɗaya ya yi karo na biyu ya yi karo na uku to kuma ka haito ci rediyo wai ka taɓa ɓatu ka ce wai al'umma ba su tare wani raba da soli ai nan da gani kai ka san adawa ce Muhammad. Mutumin nan da kake gani a da lokacin kafin ya zo wallahi tallahi akwai ƙauyukan da ruwan sha ma wannan ya gagare su sosai amma zawo wannan mutumin ya faɗaɗa ruwan sha a faɗin karkara da ƙauyuka da ina ne duk inda ka shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar jibiya da kaita ba inda ba za ka ga aikin da honorable sada sule na ruwa ba sai dai ko abin da ba a rasa ba. To amma yanzu misali idan ka kalli da musamman yadda kai magana ga shi wannan dan majalisa inda ka kira shi da dattijo mai magana ɗaya haka da sauransu akwai wasu bayanai da muka ji daga wasu za a iya cewa mutane suna cewa kamar honorable din ya a zaben shekarar 2023 ya bayyana cewa ba zai sake fitowa takara ba zai ban ma yankin kaita misali su ma su fito da nasu shugaban. Shin wannan abun akwai shi koko dai misali babu shi? To ai abin da ke akwai wannan dai maganar siyasa ce sai su kawo shaida. Yanzu misali kamar yanzu Muhammad bari mu sauka mu ne yan kaitan nan ko mu muka san kaitan nan mu muka san yadda kaitan nan ke tafiya. Misali in ba honorable Sada Soli ba wa za mu tura yanzu a matsayin wakili wanda muke ganin zai idan ya speaker ne zai kawo mana ci gaba. A yi haƙuri idan honorable Sada Soli ya speaker zai aje. To amma misali an yi wannan abin misali. Matsala babu wannan magana babu ita ni ban san da ita ba. In kuma sun san da ita sai su kawo rikodin ko kuma su kawo takardun shaida wanda aka sa hannu ai kai dan jarida su kawo ma ka azama duniya ta gani. Ko ba haka ba sannan kuma abin da nake tare da ke an matsalar da ke akwai Muhammad wanda suke so su wannan masu babatun suna zuwa gidan rediyo suna babatu wanda suke so ya tanye takarai matsalar da aka samu su ɗan ƙaramar hukuma kai tabbasu ma yadda da ɗan ƙaramar hukuma bane to ta za ba ɗan ƙaramar hukuma ma har a tura shi ya wakilci kaga wannan tsari ne ba a yanayin da ake ciki yanzu in ba kamar irin su honorable Sada Soli ba ke wakilci a mazaɓar kaita da jibiya to a gaskiya da a fannin wasu abubuwa da yawa an ban mu baya saboda idan za ka lura akwai mutane da yawa wanda sun zo sun yi irin wannan mukamin wanda honorable Sada Soli rike kusan kwacin cewa abin da suka yi bai kai kaso ɗaya ma daga cikin abin da honorable Sada Soli ba tunda mu bacci ma da honorable Sada ya zo a matsayin wakili a mazaɓakai ta da jibi wallahi ba musamman ko me wakilci ba musamman ko me wakilci ba a ƙaramin hukumar kai ta da jibiya saboda idan za ka lura wannan honorable Sada Soli kai ma takaice ma shi fa honorable Sada Soli ba ma wakili bane na kai ta da jibiya wakili ne na arewacin Najeriya gaba ɗaya saboda shi ne wakili na 'yan majalisun Northwest na arewa nan baki ɗaya to kaga da cewa aiko duk wanda ke karamar hukumar kai ta da jibiya ai dole gode ma Allah Ubangiji da ya samu wani rabin Sada Soli jibiya to ka gani ko to amma ran kashi dade wasu na ganin cewa kamar abubuwan da yake ya kamata a ce ya kawo din kamar capacity din shi yafi karfin haka sai ya kake kallon dai haka to wannan siyasa ce me suke so wannan rabin Sada Soli yayi a majalisa mutumin nan da kake gani a da lokacin kafin ya zo wallahi tallahi akwai ƙauyukan da ruwan sha ma wannan ya gagare su sosai amma zawo wannan mutumin ya faɗaɗa ruwan sha a faɗin karkara da ƙauyuka da ina ne duk inda ka shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar jibiya da kaita ba inda ba za ka ga aikin da honorable Sada Soli na ruwa ba sai dai ko abin da ba a rasa ba honorable Sada Soli yana yaka kokare shi ba shi ya wa mutum sai Allah amma kafin honorable Sada Soli zuwa wallahi muna da yunwai ruwa mu especially bari baka misali mu especially a nan gari na Dankama akwai wata sabuwar unguwa da ke nan wadda aka ce unguwar gangare a Dankama wallahi tallahi lokacin ba yanda ba a yi sabuwar unguwa da tintina ake so a samu ruwa ba amma muna kai ma honorable Sada Soli koke wallahi tallahi ya zo ya buga mu Sani Abon na kirki wanda aka yi wayarin a unguwa dukkan faɗin unguwa ba inda ba a jawo ruwa wadata to ka gani in ana samun irin wannan kyakkyawan wakilci mu ba sai an ba mu kuɗi ba dama abin da muke bukata a zo a yi mana ayyuka wanda talaka zai gani a ƙasa ya zo
shaida da cewa yana cikin yana shan roman demokuraɗiyya. To shi yasa kaga mu muke ganin cewa da ba kamar honorable Sada Soli bane ba yake wannan wakilcin, da dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To ran kashi daɗe masu iya magana na cewa ko lafiya ta yawa daɗi ba mai ita ba. Misali idan ka kalli waɗannan abubuwa duk da shi wakili yake ta yi ma yankin ko kuma duk ya kawo ci gaba, idan aka koma ɓangaren irin samar da ayyukan yi da ababen more rayuwa, misali wani abu ne wanda zaka ce kai tsaye honorable ya yi wanda kuma ya tallafi mutane tun daga ku waɗanda kuka yi mashi wahala har zuwa sauran al'umma duk gabaki ɗaya na ƙananan hukumomin nan ƙwara biyu? To alhamdulillah, shi kamar honorable Sada Soli da kake ganin shi Muhammad, wallahi tallahi mutum ne wanda bai so ya ce wai ya samo mu mutum aiki wanda ba zai tallafi wani ba har kakanni da kakannin shi. Saboda yanzu haka nan wuri dan dai in kama suna bai da wata fa'ida ko wani abu, amma honorable Sada Soli ina iya faɗa ma mutanen da ya samu ma aiki irin su wajen illar rabano da wajen wannan jirgin sama, ya samu mutane ayyuka sosai, aiki na kirki. Idan ya sada honorable Sada Soli ya tashi samun ma aiki, yana so ya samun ma aiki ne na kirki wanda za ka taimaki baya ka taimaki al'umma, ba wai ya samu ma wani aiki ba wanda zai samun ma a rinka baka wata 50,000 ko 70,000 a wata. Zai yi kokari ne samun ma aikin da irin wannan aiki in mutum samun ma shi wallahi ɗauniya ma ce Allah, ina aikin na 50,000 30 a wata ɗauniya ce samun ma shi, ya haɗa ka haɗa da mutane kuma sannan ya zo ya ɗora ma bashi ko na ba ka rasa su. Don haka shi honorable Sada Soli ba wannan bane gaban shi, idan ya tashi yana kokari ne kaga ya nemo ma mutane ayyuka wanda za su dogara da kansu su taimaki mutane. Yanzu haka nan honorable Sada Soli a gari na dan kama ina lissafa mutum 2 zuwa 3 wanda ko honorable Sada Soli ya koma ga Allah, ko honorable Sada Soli bai saman kujera, wallahi za su iya rike mutanen honorable Sada Soli da aikin da ya samu musu. Don haka dan kaji wani yana haɗin wani yana cewa honorable Sada Soli bai samu mutane aiki, bai yi ayyuka ba, kawai duka adawa ce. Kuma ɓangaren ma ƙananan ayyukan ɗaya yana samun mutane. Kaga yana samun mutane irin lecturing a nan irin su Fuduma, su irin Umar Musa University, da wannan makarantar ta Daura da zai sauransu. Akwai mutane da wanda da lokaci zai bari ina ayyar su taho to matsalar ki akwai shi honorable Sada Soli bai ma cika so idan ya yi abu ba a yayata ko a yi wani a ta wani dumumuwa ana wani cewa kaza da sauran, saboda shi yana abubuwan shi ne don Allah, kuma shi yasa kake ganin Allah yana taimako shi yasa dama duk abin da zaka kai don Allah, idan haka don Allah to Allah zai taimake ka a rayuwarka ta duniya. Dina za ga ana ma adawa sai ga shi kuma Allah yana son abin shi ya sa ka kana cin zaben yanda ba a so, sai ga kuma ka ci zaben. To wannan shine nake so in ƙara wayar mu mutane da kai cewa su gane cewa abinda honorable Sada Soli yake don Allah yake yi ba don wani ba. So akwai wani wanda muka fira da shi a kwanakin baya ya yi magana cewa honorable Sada Soli ya samu mutane aiki sama da mutum 50, inda wani da ya fito a kafar sada zumunta ya musunta wannan zargi. A matsayinka na wanda kake tare da wannan dan majalisa kuma ka san irin ayyukan da yake yi da sauransu, yaya gaskiyar batu? Ke wannan adawa ce. A yi misali ko ina zuwa cikin gidan rediyo idan ban son mutum in ce mai ai bai taɓa yin kaza ba, kuma wannan adawa ce, amma ai duniya ta sani akwai shi a ƙasa, akwai su mutane akwai su a ƙasa. Misali in ƙarya ce kaga misali ai da su wanda aka daso aka ce da wani an samu su ai su kamar su yi su ƙaryata, amma tun daga su ba su sai ƙaryata ba ko wani abu haka sau shi wannan da ya zo ƙaryata adawa ce. Kuma dama a dawo siyasa ga ba ka hana mutum ya zo hidi ra'ayin shi ne ya zo hidi, amma ni a ra'ayi na kuma a gani na da zahiri da ido na tabbatar da cewa honorable Sada Soli ya ce mutane kuma ya samu musu wannan ayyuka. Shi yasa kaga wai ni abin da ma suke ba mamaki, kamar yadda akwai wani aboki na ɗan jibe da kuka hiri da shi, ai ya nuna musu cewa su wai ba su yarda ba su haƙura su yin tsamman gwada su wuce da ƙura. Mutumin nan kuna ta mai adawa, su kuma talaka suna tare a musu, ya zo ya yi karo na ɗaya, ya yi karo na biyu, ya yi karo na uku, ko kuma haka haifo ci rediyo wai ka taɓa ɓatu ka ce wai al'umma ba su tare da honorable Sada Soli. Ai wannan daga ni kai ka san adawa ce Muhammad. Saboda har na ji wai kwanaki kwanan na ji wani yaro ya fito yana cewa wai honorable Sada Soli bai ci zaɓe ma a mazaɓar shi ta Jibiya, ko kuma bai ma
To ai shi yasa kaji ina cewa bai ma irin wa'annan mutanen ba wanda ba su ma san yadda ma ake cin zaben ba. Wallahi ba ka safo ma nake so in biya ma wa'annan mutanen ba. Saboda da ka san yadda ake cin zabe ko kuma ka san yadda zaben yake ai ba ka cewa wannan rabu da soli bai ci zabe ba. Wannan rabu da soli ya ci zaben shi jibi ya ci zaben shi kai da sai dai ƙuri'un da ya samu a kai ta local government bai same su a jibiya ba. Amma jibiya ya ci zaben shi ya ba da tazarar ƙuri'a kusan 260 da wani abu a jibiya. Saboda kaga shi kana so ka ce ƙuri'un da ya samu a kai ta kamar sun fi na jibiya kenan yawa. Sun shi na jibiya yawa gaskiya saboda ai ka san abin da ke akwai ita rayuwar duniya dama ai mutum mahaifar shi yawanci ka yana samun kalubale abin ba ya taso daga mu ba asali tun ga annabawa dama za ka ga cewa a mahaifan mutum yana samun yawan kalubale da sauransu ko ba haka ba in za ka dibi da irin yanayin yadda rayuwa take tafiya ko ba haka ba daga mahaifan mutum dama yana yawan samun kalubale da domin kuma dama mun san da wannan kuma duk da haka na sada soli ya ci zaben shi a jibiya kuma sannan su da suke hidin wani abu wai ni abin da ma nake so su gane cewa wasu ba su ga hala ba da cewa su manyan nasu lokacin masu ɗumuwa suna abin tun lokacin da mai girma gwamna idan za ka zo kai ɗan jarida ne za ka ga kwanaki mai girma gwamna ya kirawo honorable sada soli da wasu stakeholder manya na jibiyar local government ya ka nuna musu cewa yana da mantakewar cewa sada soli dattijo ne kuma sada soli da kake gani ba wakili bane kawai na kai da jibiya sada soli wakili ne na arewa gaba daya yana kokarin ya duk wani abu yana kokari kwato ma amma misali za a iya ganin cewa kamar kai ta da jibiyan ne suka zabe shi kuma kila duk yadda yake da karfi a arewacin Najeriya kamar jibiya da kai ta su ne za su kasance mafi fifiko misali. Haƙi ne a matsayin shi ɗan siyasa haƙi ne aka rataya mai akan shi yana shugabancin kai ta da jibiya kuma na shugabancin constituency na northwest to kaga cewa dole ya kamanta ya yi adalci ai ko yanzu wani rabu sa ai ayyukan da ya yi misali a kai ta da jibiya ai bai yi su a sauran wasu lokacin gaman ba za a ga cewa lokacin gaman din wasu yana ɗan jefa musu ɗaya bayan ɗaya saboda ai bai yiwu a ce da yana wakilci kai ta da jibiya kuma an ba shi wakilci a mazaɓar an ba shi wakilci a northwest kuma a ce ba zai yi ma wasu lokacin gama aiki ba kaga in yi haka nan bai yi adalci ba amma a hankali ko ina yana dan jihawa amma yanzu misali idan aka ce ga ka ga honorable sada soli jibiya kuna a daki daya ya kira ka kawai yana son ya ji shawarwari kara 3 a kanka wanda zai kara tallafa ma al'umma wasu shawara zaka bashi ni shawarar da zan kala ba honorable sada soli shine ya dage ya kala misali rikon amana da yake da ita ya kala saboda wallahi sada soli dattijo ne mutum ne mai rikon amana kuma wanda ya san mutuncin mutane wallahi tallahi kawai duk wanda kaga yana wani kalubalanta honorable sada soli to wallahi bai san kowa honorable sada soli ba saboda honorable sada soli mutum ne na kirki dattijon arziki wallahi ai su sun ga hala game da su matsalar bari ni a shawarar da ba sada soli cewa wannan mutane da ɗumuwan da suke yayi haƙuri da Allah kada ya hushi ko na abu na cewa ba zai yi takara ba a 2027 ya yi haƙuri ya hito ya takara domin ya ci gaba da irin ya ci gaba da shimfiɗa mu abubuwan alkhairi da yake mana saboda mu mun gamsu da irin wakilcin da yake yi mun gamsu da dattakon shi sannan kuma mun gamsu da yanayin da yake ta da mulkin shi don haka kada ya biya maɗumin mutane mun san yanayi kuma ya ƙara yi ya ƙara zage damtse da ganin cewa ya taimaki al'umma kamar yadda yake can baya kada ya gajiya ya ci gaba da taimakon al'umma insha Allahu abinda muke tsammani insha Allah wannan rubuta da sauri idan har ya ci zaben 2027 insha Allah muna kyautu zaton da yadda Allah kuma ga Allah muke nema Sada Soli yana iya zama speaker Najeriya. To amma yanzu misali idan ka kalli da musamman yadda kai magana ga shi wannan dan majalisa inda ka kira shi da dattijo mai magana ɗaya haka da sauransu akwai wasu bayanai da muka ji daga wasu za iya cewa mutane suna cewa kamar honorable din ya a zaben shekarar 2023 ya bayyana cewa ba zai sake fitowa takara ba zai ban ma yankin kai ta misali su masu su fito da nasu shugaban shin wannan abun akwai shi koko dai misali babu shi to ai abin da ke akwai wannan dai maganar siyasa ce
sai su kawo shaida. Yanzu misali kamar Muhammad bari mu sauka mu ne yan kaitan nan ko mu muka san kaitan nan mu muka san yanayin da kaitan nan ke tafiya. Misali in ba honorable Sada Soli ba wa za mu tura yanzu a matsayin wakili wanda muke ganin zai idan ya speaker ne zai kawo mana ci gaba. A yi haƙuri idan honorable Sada Soli ya speaker zai aje. To amma misali an yi wannan abin misali. Matsala babu wannan magana babu ita ne ban san da ita ba. In kuma sun san da ita sai su kawo rikodin ko kuma su kawo takardun shaida wanda aka sa hannu ai kai dan jarida su kawo ma ka azama duniya ta gani. Ko ba haka ba sannan kuma abin da nake tare da ke an matsala da ke akwai Muhammad wanda suke so su wannan masu babbatun suna zuwa gidan rediyo suna babbatu wanda suke so ya tanye takarai matsalar da aka samu su ɗan ƙaramar hukuma kai tabbasu ma yadda da ɗan ƙaramar hukuma bane to ta za ba ɗan ƙaramar hukuma ma har a tura shi je wakilci kaga wannan tsari ne ba